Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu yi magana da shugaban jaliyar Najeriya a cikin garin Makka game da wasu tambayoyi. Assalamu alaikum. Alaikum salam rahmatullahi. Alhaji Umar Suleiman, yaya farin cikin ka game da samuwan Buhari shugaban kasa? Ai farin ciki na ba zan iya kamanta ko kuma in wasafa wannan farin ciki ba dan abin ya fi karfin mutum ya farin sai dai mu ce Allah tabbatar da alkhairi. Na'am. Wani bukata ne kake so ka kai wa shugaban kasa game da mazauna Makka? Mazauna Makka suna matukar farin ciki ga wannan zabe da aka yi kuma da wannan Buhari ya samu wannan mulki, kuma suna masa addu'a dare da rana tun kamin ya samu wannan makami. To kuma yanzu ya samu wannan makami suna masa addu'a cewar Allah ya bashi mataimaka na kwarai wanda za su taimaka masa ya fitar da kasarmu daga cikin matsalolin da take ciki na rashin aminci da rashuwa da sauransu da sauran abubuwa da yawa wanda suka gallaza wa Najeriya. Kuma mutanen Makka abin da suke suna buri in Allah ya sa ya zo nan Saudiya Makka, in zai samu dama ya samu ganawa da ko wayansu ko shugabannin manyan abin da gwamnati ce zai gana duka gabaki da 'yan Najeriya ba, amma ya samu ya gana tare da wayansu wanda suke da muhimmanci su zama jakada ne abin da kuma ya musu bayani dan za su yi farin ciki, za mu yi farin ciki in ya zo ziyara Makka. Alhaji Umar Suleiman, daga karshe me za ka gaya mana mu mazauna Makka game da wannan wato bikin da muka yi don samun shugaban kasa General Buhari, wato tsaida shi a matsayinsa na shugaban kasa? Gaskiya na yi matukar farin ciki da matasa sun tashi gaba ɗaya da ba kasala, sun nuna cewar suna son ƙasar su, a maimakon su da yawa cikin su san yadda ƙasar take ba, dai su ganta a hoto ko kuma su, amma duk da haka da babban su da karamin su duk sun zo sun nuna farin cikin su a wannan abubuwan da ya samu a Najeriya. Su suka nuna farin cikin suka ta fito titi, suka ta ife suna nuna farin cikin su. Gaskiya ba karamin abu ne, kuma zan yi wa 'yan mazauna Makka, yaran mu samari matasan mu da suke nan, kamar yadda kai bayani da cewar kamata ya mutum ya cikin ƙasa ya kama dokar ƙasa duk inda duniya take. Don mutum da aka kama doka ya kamata dan ƙasa ya aiki da ita kuma ya rike ta sosai, kuma zama shi dan Najeriya ne, kar ya zama kamar yadda ka faɗa, kar ya zama kamar da Abdulrazak ya faɗa, kar ya zama abin rushe abin ya zama abin gyara ba abin rushewa ba. Alhaji Umar Suleiman, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.